Kai, na ka tuturo min gaban ka lahaki. Allah halau nake. Ba ganin lawa nake ba gani ba. A to ni ba ka ganin super nake ba. Super hake? Eh. To dan kana super ba ga ba duk sanin nake ba. Ba ga hukuma nake ba. A to ni ma hukuma nake. Kana ai hada hukuma. Au. Kai tsaya ka ja. Na ji an ci baban lissafi yake. Au baban lissafi ne. To sannan ka buga nan 500,000 hada su da miliyan guda na su kama. Miliyan 3 za su kama. Ban gane miliyan 3 ba. Au. To cikin miliyan 3 din nan a cire naira 100 na za su kama. A cire 100 na za su kama. A sabai zai kama. Miliyan 70 komi? A miliyan guda ne. Ka ne ka dabugi yake. Ai ka an dabugin. Ina nawa za ka ci dabugi? Yin mana. Wagga ni za ka war kunuwa. Wallahi ina buga maka ina. Wallahi ƙarya na. Wallahi. Zaka ji Allah. Kuma in kawo ƙara ka zagawo min. Kai ga dan mu ba kai. Ani ma magana ba sai magana. Gyaran su ya ka ga mai na kai gyaran su ya ka. Ai ke gane ke baby. Ni wannan yaron da ya kawo kes na wurin wai ke zai kawo kes. Ina ganin ki sai na ga ai matan mu ta maya. Ni wallahi ina son ki ke gane ko? Ya zan yi irin lab na wanda yara ka yi na soyayya haka na go? Wallahi ina son. Ni dariya ya dariya. Subhanallah. Ban gane ba lauya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam dai. Kai In ka mi kawo ma ƙara kuma lauya in gane ka shi na go? ce ma budurwa tana kula samari ba ni kaɗai take da shi ba ka inganta da Ai ka gane tsaka jar Allah. kuma in kawo ma ƙara ka zagawo min. Ban Kai gane ga dan mu ba kai. Ani ma magana ba ka sai magana. Gyaran su ya ka ga mai na kai gyaran su ya ga. Wakka bata ma matan mai ta ga wallahi. To ni ƙara da kawo ma lauya. To yanzu me na so ayi? Kai san ko ina baka zuwa ita muna magana ko? Ani ma gyaran su ya ka. A wannan ba hujja ta ba gaskiya. Ni Wallahi da na kawo ma ni ban gane. Wala uban ka. Ba wurin ga. Wala mai da tsakanin ki. Min na. Daga ta. Abinda aka gana da ba abinda aka gana da ke ta gida. Kai ta hukaja. A bari mu wuce. Ina ku. Ai kina ji Rashida. Ai ni shi yasa naka jin dadin zahuwa gidanki saboda hukunci sai a yanke shi nan da nan. Awo na gode ke jago. Insha Allah suna dawo. Duk ran da ki san me gidanki bai na sai ki ranka wada nan da Allah sai dawo. To yaya sai an jima. Ai abubuwa sun yi yadda ya kamata. Allah ya taimaki ofisa. Ana nan area ana ta abin ga ko. Kai da wannan. Okay ana nana dibin barayu da sauran abubuwa ko. Mallam furin waya. Wallahi wani yankan hukunci da mun kai gidan ga. Ban ma san ku gidan wana ba wallahi matan ta ya ci na take. Kai ba ka san gidan wana ba. Gidan wana. Gidan me gida? Ofisa. Za ka shiga gida na kadda gida na A tsaya. Ofisa okay shi gidan Wai ka. kana nufin da ciki ka hito. Awo nan gidan ka na shin dai. Gidana na A ba da cikin ne to ina ga raukanwa da ta kama ni. ina aka rakkanwa. Ai ko muna da maganin rakkanwa. Kai shi kuma ka baka ma ina da Subhanallah shin wai. kai da ko shin ba ka wando. Ina wandon kai ke. Tsaya da yanzu. Ba da cire da yau. Ka cire da. Ba da cire kai. Dan kan buru ba ka. Assalamu alaikum. Yan uwa da abokan arziki wato wannan kamfanin AUB Humaira Henna Designer ya fito muku da kayayyaki na kwalliyar mata wato kamar dais ko super ko rani ko hoda da salatin. Wato abubuwan da kuka gani na faɗo kaɗan ne daga cikin abubuwan da wannan kamfanin ya fi suwa na AUB Humaira Henna Designer. Wato kamar da kuka sani wannan kamfanin ya fito da kayayyaki kala-kala na kwalliya na mata kenan wato mai da tsohuwa yarinya aka cima kamfanin AUB Humaira Henna Designer. Ku duk wani abu da kwasu na kwalliyar mata ba abin da babu ciki ne. Don haka masu bukatar kayayyaki daga wannan kamfanin za ku tubi mata lamba waya kamar haka masu bukata sai mun ji wannan kamfanin ingantacce na. Ai kina ji Rashida. Ai ni shi yasa naka jin dadin zahuwa gidanki saboda hukunci sai a yanke shi nan da nan. Awo na gode ke jago. Insha Allah suna dawo. Duk ran da ki san me gidanki bai na sai ki ranka wada nan da Allah sai